Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fata yan uwa ana jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. A yayin da yaƙi yake ci gaba da ƙazanta a ƙasar Sudan, wanda ta kai ga abubuwa dai sun munana mutuƙa gaya, wanda ƙasashe daban-daban irin su ƙasashen Ingila da Faransa da sauran ƙasashe suke ci gaba da neman hanyoyin da za su bi su dawo da mutanensu gida ƙasashensu, su baro su daga nan Sudan. A yanzu haka 'yan Najeriya su ma suna can ba su san halin da suke ciki ba, ta sakamakon yadda za a yi a kwaso su a dawo da su ƙasa Najeriya, duba da yadda wannan yaƙi yake ci gaba da ƙazanta, wanda alamu na nuna cewa a yanzu haka ba a ga alamar yadda za a yi a tsagaita yaƙi ba. Abin yana ci gaba da ƙara munana, wanda barista Bulama Bukarti, wannan shahararren lauyan kuma haziki na ƙoƙarin ganin an ƙwato 'yancin ɗan adam, ya tura saƙon gaggawa zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan halin da ɗaliban Najeriya da suke a Sudan da sauran ma 'yan Najeriya waɗanda ba ɗalibai ba suke a Sudan, game da yadda za a yi gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙari ta samu a tura a je a kwaso 'yan Najeriya daga ƙasar Sudan, kamar yadda ƙasashe daban-daban suke ci gaba da tattaunawa da jami'an ƙasar Sudan ɗin ta yadda za a yi a kwaso su kwashe 'yan ƙasarsu daga ƙasar, saboda yanayin yaƙi da yake ƙazanta kada ya ritsa da mutanensu, wanda har izuwa yanzu ana gani Najeriya ba ta shirya kwaso 'yan ƙasar tata ba. Shi barista Bulama Bukarti, in Allah ya yarda, yanzu a jiya ce tura saƙo da bayani cikin ladabi da biyayya zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan halin da mutane suke ciki a ƙasar Sudan, da yadda za a yi ƙoƙari a kwaso al'ummar Najeriya daga wannan ƙasa ta Sudan. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sallah. Ina fatan Allah ya karbi ibadun da muka yi cikin azumi, kuma Allah ya maimaita mana. Wannan kira ne na gaugawa ga gwamnatin tarayyar Najeriya, musamman shugaba Muhammadu Buhari, akan halin da ɗaliban Najeriya mazauna Sudan suke ciki, da ma sauran 'yan Najeriya da suke zauna a ƙasar Sudan ɗin, wanda mun ga kiraye-kirayensu a cikin kwanakin nan biyu, suna kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya, suna roƙonta cewa ta kai musu ɗauki, ta kwashe su daga ƙasar Sudan ɗin a dawo da su Najeriya, domin halin da ake ciki na tashin hankali a Sudan ɗin. Kuma lalle wannan hali na Sudan yana ta ƙara ƙazanta. A cikin 'yan kwanakin nan an kashe sama da mutane 300, ana ruwan bama-bamai ta ƙasa da ta sama, kuma ana ɗauki ba daɗi tsakanin sojojin da suke rigima ta ƙasa. Kuma a yanzu haka wato an rufe ko'ina, babu abinci ba ruwa, kuma wato yanayin na ta ƙara ƙazanta. Saboda haka lalle akwai buƙatar a kwaso ɗaliban Najeriya da sauran 'yan Najeriya waɗanda suke so su dawo gida cikin gaugawa. Kuma wato naga shugabar hukumar da ke kula da 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje, Ibike Dabiri, ta fidda sanarwa cewa sun san halin da ake ciki, amma kuma yanayin da ake cikin ba zai ba da daman a kwaso 'yan Najeriya ba. Har take cewa an ƙona jirage waɗanda ma suke airport a lokacin da aka fara rigimar. Abin da ta faɗa gaskiya ne, amma kuma akwai mafita. Domin yanzu haka maganar da muke ciki, ƙasar Birtaniya da Faransa da Amurka da China duka sun kammala shirye-shiryen fara kwaso 'yan ƙasarsu da suke Sudan domin a dawo da su gida. Kai ƙasar Birtaniya ma a yau Asabar ɗin nan da muke magana, ita gwamnatin Sudan ta fidda sanarwa, wato sojojin Sudan suka fidda sanarwa cewa a yau Asabar ɗin nan da muke magana, nan da 'yan awanni ƙasar Birtaniya za ta fara kwashe mutanenta. Kaga kenan akwai mafita. Amma abin da ya faru a nan Birtaniya shine Prime Minister ne da kanshi, wato shugaban ƙasar,
Rishi Sunak shine ya kirawo taron, shine da kanshi ya shugabanci taron, ya jagoranci tarika guda biyu wanda a nan ne aka tattauna kasar da ake ciki, wato halin da ake ciki a kasar Sudan din da kuma yadda za a kwaso mutanen Birtaniya. Kaga kenan wannan maganar da ake ciki ya fi karfin Ibike Dabiri. Magana ce ta shugaban Muhammadu Buhari da kuma ministan kasashen waje. Kuma su ne ya kamata su tashi su yi taro su kuma wato ba da umarni su kuma yi aiki a aikace su yi duk mai yiwuwa domin a kwaso mutanenmu. Idan za a iya kwaso 'yan China, za a iya kwaso Amurkawa da 'yan Faransa da 'yan Birtaniya, to mu ma 'yan Najeriya za a iya kwaso su. Amma in aka bar abin a hannun ita Ibike Dabiri to abin ba zai yiwu ba. Saboda haka nake kira ga shugaba Muhammadu Buhari ya tashi. Mun san cewa yanayin da ake ciki yanzu haka kazantacce ne, amma yanayin nan zai ci gaba da kazanta ne, saboda haka za a iya kai inda ma ba wanda zai iya kwaso mutanen shi. Tun lokacin da yanzu haka Birtaniya da Faransa da Amurka suke nasu, to mu ma kamata ya mu yi amfani da wannan damar domin mu samu mu kwaso mutanenmu. Maganar da ake ciki shine ran 'yan Najeriya nan, ɗalibanmu da 'yan Najeriya mazauna can da ma'aikatan gwamnati Najeriya waɗanda suke Sudan, duka rayukansu na cikin hatsari. In ma hari bai ritsa da su ba, ana magana ruwan sha da abinci ma yana nema ya gagari mutane. Kuma waɗannan mutane ba ƙasarsu ba ce, saboda haka ba su da hanyar da za su samu abinci kamar yadda sauran 'yan Sudan za su samu. Saboda haka muke kira gwamnatin tarayya, shugaba Muhammadu Buhari, ka tashi ka shiga maganan nan, ministan harkokin waje ya tashi ya shiga maganan nan, kamar yadda gwamnatin Birtaniya take magana da sojojin Sudan masu mulki kai tsaye, ciki har da wanda ake rigima da su, to haka ya kamata ita ma gwamnatin Najeriya, shi shugaba Muhammadu Buhari ya yi magana da gwamnatin Sudan kai tsaye, ya shigo da Majalisar Ɗinkin Duniya musamman ɓangaren su na jin kai a cikin wannan maganar, domin a samu mafita, a kwaso mana 'yan uwanmu, ƙannanmu da yayunmu da ma iyayenmu da 'ya'yanmu daga ƙasar Sudan, a da mana da su da gida, musamman waɗanda suke so su dawo. Suka mutanen Sudan muna musu addu'a Allah ya dawo musu da zaman lafiya, Allah ya kawo sauki, ya kawo ɗauki a cikin lamarin nan. 'Yan uwanmu da suke can muna yi muku addu'a Allah ya kawo sauki, kuma gashi muna ci gaba da kira ga gwamnatin tarayya lalle a kwaso mana su. Allah ya sa mu dace. Wannan shine saƙon gaggawa wanda barista Bulama Bukarti ya tura ga shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari game da yacce za a yi a kwaso 'yan Najeriya waɗanda suke zaune a can ƙasar Sudan, duba da yadda yaƙi yake ci gaba da ƙazanta a wannan ƙasa ta Sudan, wanda gashi ragowar ƙasashe suna ta ƙoƙarin yadda za a yi su kwashe mutanensu daga wannan ƙasa ta Sudan su dawo da shi gida. Amma Najeriya har yanzu dai ba a ga alamar an fara wannan ƙoƙari ba. Fatanmu da nan Allah Ubangiji ya sa wannan saƙo ya je wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sannan kuma Allah Ubangiji ya ba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yawan hoɓɓasa wajen ganin an kwaso 'yan Najeriya daga wannan ƙasa ta Sudan, domin kada wannan yaƙi ya ritsa da su. Sannan kuma muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo wa Sudan sauƙin wannan yaƙin da ta shiga ciki. Allah Ubangiji ya yaye mata, ya kawo mata sauƙi na wannan yaƙi, ya cire mata wannan yaƙi gaba ɗaya, a samu kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta Sudan gaba ɗaya. Allah Ubangiji mu ma Allah ya kiyaye mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.